HUZNU ya riske mu, kama mu da kaman damu. Ɗauka da doka a hannunmu, bata tsina na komai ba. HUZNU, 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 HUZNU. HUZNU sanadin kukanmu, duka mun zo neman mafita. Yes. Sa ban san jin kawai aikin banza aikin wofi. Haka aikin yan sanda? Sorry sir. Ko haka muka koya mu? Sorry sir. Sa mutumin nan fa mai laifi ne. Kuma da muka kira shi guduwa yayi. Mai laifi fa kace? Ko dai wanda ake zargi? To ko ma mai laifin ne haka ake kama shi? Sa mun kira shi a waya. Ya ki daukan waya, ya ki zuwa. Kuma ku kuka tabbatar da cewa duk inda ma'aikaci yake na dan sanda yana kan aiki ne. You are right, Sergeant. To amma da kuka bi shi ya gudu, hannunku akwai warrant of arrest ne na kotu. To da kuka bi shi akwai uniform ne a jikinku? No sir. Sorry sir. Kun bi shi ba uniform a jikinku. In yi ihu, kidnappers ko 'yan fashi ya za ku yi? Sa akwai ID card a jikinmu. Shut up! Aikin banza. Sajan, kai fa tsohon ɗan sanda ne. Hassan bisa an tura ka. Da mutanen gari sun taso maka da fetur da taya, ID card me zai maka? Ku sani, ɗan sanda abokin mutane ne. Yanzu da shi da ku wa ya kama wani? A'a, shi ya kama ku. Sorry sir. Sa ya kama mu kamar yaya. Ya ɗauki mashin a hannun 'yan sanda mana. In wannan abin ya shiga gidan rediyo ko jarida, mun ji kunya wallahi. Yanzu ma ba wannan ba. Cungwe ya ce mashin ɗin shi yake so. Ka gani? Dogo dama na gaya maka. Matsuyacin ba zai yafe ba. Ya yafe? To ya yafe kaman yaya? Ya yafe kaman yaya? Ku sani fa rana ɗaya aka ba ku bashi. Kai tun a kwali aka ce ka sayar da naka. Kai kuma an gaya mu bebi mai kosai ita ka aura da ka sai da mashin. Sati biyu auren ya lalace. Don haka na ba ku sati ɗaya ku nemo mashi mashin ɗin shi, ko kuma duk a albashin ku duk wata zan cire mashi kuɗin mashin ɗin shi. Okay sir. Pull out. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam barka. Ya aiki? Alhamdulillah. Nawa ne wannan ɗin? Ina ɗari. Okay. To ruwan fa? Ina ɗari ne. To samu da alaida. Guda nawa? Guda biyu. Yawwa. Yawwa. Ko canjin fa? A'a gaban shi nawa? To na mutu. Ina ɗari. Ki hanzarta ni mu koma gida saboda ba na son Hajiya ta ji. To ko mu koma gida me zami ba gwara ku huta ba? Daga bacci fa sai kallo. Ha ba dan Allah. Sina Rabi farin wata. Ko ba ita bace? Adnan mai yaƙi. Kin san shi ne? Ai rana ɗaya muka shiga jami'a da shi. Muna tukon daralar babansa ya cire shi daga makaranta. Ya mai da shi Atlanta da ke USA. America. Adnan
Najeriya? Suna aina da kuke dawo. Tun bayan zaben Donald Trump da Hillary Clinton da sati guda na gidan nan. Wow! Amma time to time nakan je Singapore da Leicester City domin harkar business. Allah sarki Adnan, Maman Mubarak, wannan ɗan gidan Alhaji Sambo mai yaƙi ne, mai kamfani a raba asara iyalai na ƙasa. Allah sarki, sani a gajiya. Ya jama'a. Alhamdulillah, ya na ku aikin. Lafiya kalau. Wai wannan ya yarki ce amma ko? A'a, haba. Ni yar aikin gidansa ce. Ka ji wasa take maka yaya ta ce. To a cikin maganar wa zan kama, yar aikin ko yaya? Duk ba ma wannan ba. Kushina, ina ma wannan saurayin naki direban a daidaita sau ne ko a caɓa ne ma yake ne wanda ya saki ba kya kula manyan gayu a makaranta saboda shi. Ina fatan da kun yawo. Allah sarki, Nura ya rasu. Wasu ne suka kashe shi wanda ba san ko su wane ne su. Allah ya ji kanshi, Allah ya mai rama. Su kuma Allah ya tona asirinsu. Amin. Amma dai ina fata yanzu duk kai ma ka yi aure ko? A'a ban yi ba. Amma dai insha Allah in na samu wacce nake so zan yi. Haba dai Adnan. Haɗaɗɗen saurayi kamar ka, ga kuɗi ga ilimi, ɗan manyan gida sannan ka ce ka rasa wacce kake son ka? Yawa Maman Mubarak, tambaye shi dai. Na yarda akwai masu sona. Amma ni ina son ɗayansu. Da dai aji wannan magana. Yanzu dai ga waya. Ki saka ma kan number ɗinki in samu in tura muku kuɗin da kuke sayya nan. A'a haba Adnan ai haka? Amma riga ai. To shikenan. Yanzu dai fi haƙuri. Zan tura muku da 500 samu kuɗin hidima da za ku yi na sayar kuɗi. Wow! To shikenan mun gode Allah ya saka da alkhairi. Ba wani abu. Mun gode fa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Malam tafiya ne? Tafiya ne. Ko kana jiran wani ne? A tafiya ne na kawo ne amma na minti biyu na son je in karɓi kuɗi a ciki. Okay, to shikenan. Za ku iya jira na nan. To shikenan. Maman Mubarak, lafiya kuwa? Na ga kina cikin damuwa. Yanayinki ma ya canza gaba ɗaya. Babu komai, me kika gani? Gayi nan ya za ki ce mun babu komai, ga fuskan ki nan ya canza? Haba Maman Mubarak, dole in damu da damuwarki. A lokacin da ni ma nake cikin damuwa, ke kike bani haƙuri. Ta yaya za a yanzu na ganki cikin damuwa, ki ce ba zan damu ba? Tabbas haka ne. Na tuna da mai gidana ne baban Mubarak. Marigayi da irin kulawar da yake bamu ni da 'ya'yana. Mubarak yana na Firdausi. Gashi yau babu shi babu na Firdausi. Bayan mutuwar shi na kasance cikin maraici biyu. Gashi dangin mijin ba su damu da mu ba. Gani suke kamar ni nake kai da alheri masu nake samu. To, Mama Mubarak ki yi haƙuri. Komai yi farko zai yi ƙarshe. Tukuna ma yanzu ina Mubarak ɗin yake. Mubarak tun bayan mutuwar mahaifin shi, Hajiya Sha'awa ta ɗauke shi. To yanzu gashi Hajiya Sha'awa ta tashi ta bar ƙasar babu shiri. Dole na je na ɗauke shi na mai da shi dangin baban shi. Kuma na tabbata baya samun kulawar ce. Hajiya ina Sha'awa ta bar ƙasar nan babu shiri. To me ya faru haka? To gaskiya dai labarin duk da ni na so sanar To shi kenan. Yanzu ki bari zan yi magana da Hajiya ta. In ya so sai a ɗauko Mubarak ɗin a dawo da shi nan gidan. A'a haba, ki bar shi kawai ki batta. Saboda kar gaban ta ƙara tsananta idan ya girma. In bacin mutuwar mijina da na fara aiki a gidanku,
har ƙawarki ta kalli fuska na ta gaya min maganganun banza saboda na mata nasiha? Wace ƙawatawa? Wace ce ko in ba Safara'u ba? Safara'u ta miki rashin mutunci? Mama Mubarak, ki yi haƙuri. Komai ya tsanani, maganin shi Allah, insha Allah. Kar ki damu. Amma daga sau biyar kayan ka sai zama sauke mu raba? Wa alaikum assalam. Allah ku yi haƙuri ba. Ba matsala. Na ce dausayi kwatas zaka kai mu da Allah. Unguwan walawa. Nawa za mu baka? Yau shi kawai mun je mu daidaita. Ok, to shikenan, ba matsala. Kai, amma dan makarantar nan naku da alheri ke. 500? To kaɗan ne ma wannan. Kina dai jin shi ne kawai. A wannan kaɗan ne ma daga cikin alherin shi. Malam ya aka yi? A da ka tawo da kaka dawo. Ya aka to? Sakina. Kaman ya to? Tsaya mana malam. Ka dawo. Malam tsaya mana. Ji mana ya aka yi? Dogo. Kana ina ne? Zo inda muka tsaya dazu. Yau kwana 3 kenan muna sammakon zuwa neman ka. Ko sallar asuba ba mai. Karka damu kanka. Ni ma'aikacin dan sanda ne. To me ne? Karka damu kanka. Ranka dade. Yawa dogo. Ranka dade. Kama shi da sun san menene. Bari mun je za ka yi magana ba wani abu bane. Ranka dade a duba da dai. Kakka damu kanka kwanta da hankalinka in mun je can za ka yi magana. Dogo. Action! Yes? Wansa. Okay, kwarai to ya kamata shigo da shi, shigo da shi. Okay, sir. Shigo da shi. Samari mene sunanka? Ranka dade suna na Hudu. Ka jira ni ka gurin. Sa wannan shine dan acaban da ya gudu da matan Malam Tanko da ka sa a nemo shi kwanakin baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai ni Kwarai kuwa. wace matan? Malam Hudu, kwantar da hankalinka. Tambayoyi kawai za ka amsa. Yanzu za ka tafi. Ranka dade kai hakuri. Ni maraya ne. Maraya, ya kuke da mahauniya? Shut up! Ba hana ku yawan magana ba. Sorry, sir. Hudu, muna zargin ka ne. Ka ɗauki matan Malam Tanko, ranar ka gudu da ita. Haka ne? Ranka dade. Tabbas na yadda na san na dauke ta. Ranka dade. Na dauke ta. Na kai ta tashar mota. Amma ban san ita bace. Hasali ma sai da ta zo bani kuɗi ne sannan na san ita ce. Dan tana cikin liƙabi ne. A wani tashar mota ka ajiye ta? Ranka dade. Kiɗanka na jiyo motor park. Bayan gidan mai Alhaji wata. Da ka sauke ta, motan ina ta hau? A nan na barta wurin 'yan union. Da na dawo gida ne da ji ana labari Jummai matar Malam Tanko ana cewa ta gudu. To kai da ka kai ta, da ka dawo ka ji ana faɗin haka, wani irin mataki ka ɗauka a kai? Ban tsammanin sanda na ɗauke ta ba wani ya gani shi yasa ni shiru. What? Ku je da shi, ku tambaye shi, Okay, sir. tunda ya ƙi faɗin gaskiya. Akwai lambar Malam Tanko da ya bari. Yes, sir. A kira min Malam Tanko a ce ya same ni a ofis yanzu. To shikenan, sir. Okay, sir. Je. Ranka dade a taimake ni ranka dade. Ranka dade. Imagine, aikin banza, wai zai ce ba a gan shi ba. Suna yin karfin jiki. Ya ji sauki. Da ƙara
kuma sai kin yi a hankali saboda kada ki ƙara taso da wani ciwon da. Jabir, dole in kasance cikin damuwa da tashin hankali don tun bayan mutuwar Nura ko a gidanmu ko a gidan su Nura kullum sai an samu tashin hankali. Husna, ki yi haƙuri da yardan Allah duk wanda ya aikata wannan aika sai asirinsa ya tona. Kayya, na so mu haƙura mu bar mu Allah komai. A daina binciken nan haka, Nura dai ya riga ya mutu. Dakata Husna, ba za mu yafe ba. A yanzu haka maganar da nake gaya miki, na sa ana saukan alƙur'ani a duk sati so uku da niyyar Allah ya tona asirin wanda ya kashe abokin. Allah sarki, da ka faɗa saukan alƙur'ani mai girma. Sai na tuno Nura, wata rana ni da Nura a nan Guiding Grace da muka zo yawon shakatawa ni da shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Haba sahibi na dan Allah, haka muka yi da kai karfe nawa muka yi zamu haɗu, amma yanzu duba ka gani karfe nawa. Ranki da ki hakuri. Ban gaya miki ba, goma ne ake son kama da alƙali gidan malam Barawa mai sittin. Abin da ya haɗu zuwa da muke. Afwa. Allah sarki, na yafe maka. Daman bana zaton komai daga gare ka face alkhairi. Amma ina keken naka? ba sa yi mata ya zan yi shiga wannan wannan kin fa sarki ba ko ya ce sai mu kira jiki ka sani Nura, ina son ka ne tsakani da Allah, ba na fef ba ko jaki kake da shi ko kuma gatari kake yawo da shi kana faskare. To ni wannan sana'a taka ita ce na fi ƙauna a duk duniyar nan. to ba ma wannan ba, muna ta zuba ba ki faɗi me za a kawo miki ba, me yake so to ba shi ma dai na san ci marki Tanimu zauna nawa ina godiya to Allah da ya ba mu lafiya. Kin ga wannan soyayya da ke nuna mu ina Allah ba zai tasa ba zai tashi a banza ba. Allah ya sa. Yawwa ta nemo godiya mai yawa. Dama na san ci ba ki. Kin san me? Kin ga daman ci ne kike nan. Sa idan ki kasa. Kai, Nura, wannan irin hidiman haka? Wannan ai ni ya kamata in yi ba kai ba. Ai ni namiji in kika zo gidan ci ba zai ke dai dauka kici. Bismillah. Gaskiya ina yin ka. Ni ma ina yin ki. Allah ya ji kan Nura. Tabbas ba rabo da gwani ba. Mai da gwani shine aiki. Husna, ki kwantar da hankalinki. Kin samu madadin shi. Zan kula da ki, zan tarairaye ki, zan da mahadiminki. Ba za ki taba samun nadama tare da ni ba. Promise? Promise. Tabbas a ɗan binciken nan da muka fara ta gidan su yarinyar nan da abokanan yaron da ita kawai yarinya mun fara ganin nasara a Ƙwarai kuwa. Ranka yadda ko ni duk lokacin da Allah ya sa na ga wanda ya yi wannan aika
zan ɗauki babban mataki ne. A'a, ai ba a haka da kuka tauka babban kuskure. Inda ana bari ana ɗaukan doka irin wannan, ai da ba mu cimma abin da muke so. Ranka da ya yi haƙuri, ai abin ne in na tuna a kowane lokaci hankali na tashe yake ko bacci ba na yi. Jabir, a ka'idar musulunci in aka kama mutum ya kashe wani, aka kama shi, iyayensu ne ke ɗaukan mataki ko hukuma? Hukuma ne ranka. To ashe akwai hukunci. Kiyaye, ka ba hankali. Kaga abokin naku ya gudu, ga ɗaya abokin naku ma na sa Sajin Asabe ta kira shi a waya ya ki ɗaukan wayar nata, hasali ma ya kakkarya layin nashi, ba a samun shi. Ga ita babbar kawar yarinya ita ma an ce ta gudu. To kaga akwai wani abu cikin wannan al'amari. Ranka ne kai kuna kokari, ba abin da za mu ci sai da Allah ya saka da alheri. Kuma shi yasa zan ba da duk wani gudunmuwa na da duk wani kokari ne domin ga wa'annan abokanan namu sun dawo tare da yarinyar nan da aka ce ta gudu. In har haka ta samu, muna godiya. Ko ba a buɗe take ko ta waya ko ofis kawai kai tsaye ka zo. Ranka da godiya muke. Ba da yes. Ansu. Good morning. An kare da malam tanko ne yayi su. Ah, ce a shigo da shi. Okay, shigo da shi. Okay, sir. Kowa sannu suna musu lafiya kalau, sannu yawwa. Idan kai dai, Allah shi ƙarin lafiya. Malam Tanko, Don kai dai. wato yaron nan abokin ɗanka da ya fita, ta mai kirki. Ai wannan yaro gadan abin arziki. Ai jikan Jumaru mai jaki ne. Allah jikin shi, Allah gafarta mashi, Allah kyauta matsayin. Sajan Dogo. Sa. Kawai sir. A ji a shigo man da yaron. Okay, sir. Je ɓarayi mata mutane na ka gaya musu wani dare ne za ga shi Ya isa haka nan. Malam Tanko, Ranka da dai. ga yaron da ya gudu da matanka nan. Ka san shi ne? Na san shi ranka dai. Ɗana ne. Yaron ma ta so ne mai auduga marigayi. Tare da ni aka nemi auren mahaifiyarsa Duduwa marigayiya. To yanzu yana matsayin baban naka ne? Ka ɗauke matansa ko an sa ka ne? Ranka ya daɗe, ba fa ɗauke ta ne ba, tashin mota na kai ta wurin 'yan union. Yanzu in muka je za ka nuna mana shi? Kwarai kuwa ranka daɗe, muna zuwa zan nuna inda ya. Malam Tanko, Ranka da dai. sai ka je zan neme ka. To Allah ya saka da alheri ranka dai. Allah raba ka da miyagun bayi ranka dai. Allah haɗa ka da salihan bayi ranka dai. Na gode. Sai na ji ka ranka dai. Yawwa. Sajan Dogo, sa. ku je da wannan Okay, sir. tashan mota. Ku nemo izini wajen shugabansu. Ina so a zo man da shi wannan ɗan yuniyar. Okay, sir. Okay, sir. Kai, ba za ka faɗa ba? Ranka ya daɗe, me zan faɗa?
gaskiya ni zan taimake ka a gaya mun gaskiya ya gaskiya nake da ranka haba na ka gaya mun gaskiya ne ba san komai ba ranka ya rasa ranka dade zan sha ruwa ranka dade zan sha ruwa Ofsa, ka yi haƙuri na ji saƙonka, ka san aiki irin namu na ma'aikatan lafiya lokacin ina wani uzurin ne da jikiranka amma ya kamata a ce na zo kafin lokacin su afuwan da Allah saboda na zo a mutum. Dakta, kako, ai kuna kokari. Allah da ya kara nasibi. Amin. Ga ban sani ba ko lafiya da ka zuwa. Dama dakta na kira da ya kan makara. Nura. To, yaro Nura wanda aka shaka mutuwa ya rasu ko? Karimatu za ki iya tuna wa wannan yaron wanda muka je aka kuwa shi ya rasu ko? Ƙwarai kuwa sa ina ma da shi a rai. Matar ka. Yawwa yarinya, aiko ni ma zan so ka bani wani hutu. Wato dakta, ina samun kisa-kisai irin wannan da dama, amma wannan ya zo da rudani dakta sai ka taimake ni. Ina so ka taimake ni da goyon bayan na kar ya zo mu kama wanda bai da laifi a ciki hukunta shi. Wato alal hakika ofisa waɗanda suka aikata wannan ta'asa tabbas sun san abin da suke gwanaye ne, sun kware a fannoni da dama har ma sun iya ƙoƙarin su sun kiyaye yatsunsu saboda koda ta kai ta da Dakta, ka ba mu cikakken bayani kawai ko kuma za mu duk binciken da ya kamata za mu gaba da insha Dama faɗa mana hankicin yau da muka ji yana kawai da yanzu ke tsakani da Allah dama hankicin yana hannunki shine tuntuni baki gaya min ba sai yau. Sorry sir. Kuma yau din ma ai ba ni kike gaya mawa ba. dakata. Yi kokari ka kama Wasu. Ranka ya daɗe yaron nan fa hudu yana na a kwance. Ya kamata a duba shi ko abinci ma mun ba shi a kasa ci sa. ba dai kun da ke shi bane. Ranka ya daɗe a dai duba shi. Likita, ya kamata a duba yaran. Yana ina ne yaron? Yana sani. Yana sani ne? Yes sir. Okay. To mu je a duba shi ko? Okay sir. Mu je, zo mu je. Hello, ƙawata. Shigo kawai ciki. Shigo ina nan kawo spatual. Kawata ne za a hau. Allah ya bar wannan magana. Haba Ramiya, ya za a yi ki bar gari.
kin je da ake magana ki a gare ko kin je da ake surutu a kan guduwa To ya zan yi? Ina fatan dole za ki zo nan ki gaya min kowa ma. a ba ga wata ciwon ya mace ai ta ya mace ta ya za a yi janyo wani nan Tabbas ƙawata tana cikin matsala. babban matsala kuwa don gwiwar da kuka yi da ke da abokan nura shi ke sa zafi cikin zuciyar da kuma gwiwar matar mahaifin nura duk da dai an bar jaki ne ana dukan teki Ban gane ba. an bar wanda ke da alhakin kisa a kan shi ana zargin waɗansu Safarau, kin san wanda ya kisan ne? ba wanda ya kisan na sani ba wanda ya sa aka kisan na sani Wane ne? yarima ne Haba Ramnas, haba Safarau, wani irin laifi ne Yarima da suna saka aikata da wasu wannan domin hukunci haka? Oke, wata mu ne ma masu laifi ke ko? Dalla kawata ki rabu da su ni na raina kasuwa ko sauci ba na ma Amma Safara'u ki rinka tauna magana idan zaki faɗa. Kin tozarta ni a gidan su Husna, kin biyo ni a cikin gidanmu, kin ci mutunci na. Yanzu kuma kin zo na idan duniya kina min fallasa. Duk kin manta da irin so da kauna da tarere da kike min a baya. Ramlet dalla zo Kamar ya ku tafi, ki amsa mai tambayar da ya miki mana. Tambaya ka ce, amsa tambaya ai ina wurin abokinka. Wanda ya sa a kisan kai don cikan mure shi. yarima zaki fita yake da kanshi ya je ya yi farauta ya kashe ya kawo yayan shi amma ba kai ba wanda saboda budurwa za ka sa a kashe saurayinta domin cikan burinka amma ka ji kunya kawata zo mu Na san dai gaya muku aka yi muna nan don ku zo ku ga mu. Na kan ina ji kunya wallahi. Yarima, wa me za ka kawo mana ne? Wani irin me za a kawo mana kuma? Me za a kawo maka ne? Wannan duka haka? Zinu ya riske mu kama mu da kamar damu ɗauka da doka a hannun ta zina na komai ba huzunu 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 sanadin kukanmu da kamar zaune mun mafita